Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Za ku saurari majalisi daga bakin Sayyidi Musin Nurin Nabi Jos, wanda aka gabatar da shi ranar Juma'a karfe 9 na dare a Ring Road layin Azurfa, wanda aka gabatar da shi a gidan Sayyidi Alhaji Ibrahim Abe. Sai wanda suka ɗauki nauyin recording din dan sadaukarwa ga masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyalan Alhaji Ibrahim Abe, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Majalisin hadiya ga ruhin Maulana Shehu Ibrahim Musaddidi radiyallahu ta'ala an. Sai mu da muka yi tattaki muka ɗauko muku wannan recording ɗin Ilu Record. Dan neman ƙarin bayani 08069025067. Sai di Musin, bismillah. Mai daraja, mai daraja. Mai daraja, ai ka wuce daraja, ka take daraja, ya saman daraja, mai daraja. Kasan fada da fada ta saman da kasan ka hada, ka abu jikin mamuda mai daraja. Girman ka sai dai naka, ba wani kuma tamkar a wajenka, ba mafafinka hakika, balle a yi maka kila mai daraja. Kai ne annabi ya saka, yadda afa hannunsa haka akan kamar albarka, kullum kuma yayi haka, wa ya samu irin ta haka mai daraja. Ya saka ka asawunsa, fatar ka ta taba tasa, kai wani kyau a kafarsa ya saka maka baiwar ta aske bai rufa fitila mai daraja. Kaga Allah ina ma daidai kai ne, ko ƙurar da ka binne, ko inganta na tone, ɗiba daidai in karkasa ƙulƙula ta zama sana'a, da ta zamto sana'a. Wannan babban jarin marar ƙarewa daraja, Abu Muhammad mai daraja, kafa kowa
balle wannan sa'i babu sa'an kurarka bai musu zai ga bala'i dan zai ci a gurin Allah a gurin malaki a gurin walaki dan ya ki takalmi ya uwar tasa har da uban nasa ni ya abubuwata kuma ya abubana ya fi kowa kowanda aka ce wa kowa ka fi kowa da kowa ta wani kan kuma ka ga ana girman nasa in annabi ya yi tafiya a ƙasa sawunsa baya nuna awa in ya taka dutse sai ya yi lotsawa ka ga laushin takalmi amma an taka kuma bai lotsa ba ka ga ƙasa an taka amma ba ta lotsa ba amma ba ta nuna ba ka gane bambancin haske da laka ai laka ne shi kuma haske ne ina ai babu wani nauyi da zai yi daukar cikin matsala sai mai mata salamun alaikum mai haske kai ka taka dutse ya lotsa ka taka ƙasa Abu Muhammad mu taka ƙasa sawun mu ya fito mu taka dutse wane mu ya nuna shi kuma ya taka ƙasa bai fito ba kuma ya taka dutse ya nuna sallallahu alaihi wasallam
أجدني يا رسول الله أصدقني يا رسول الله تسلم تفيق تسوء تنايس تكير دالا ورد الله كون وكاوا أبو بدا روح الأرواح أبواب النبي بمن تطلع أي كنكا صلاة كنا عليه شكرا يا كنا يلوما توين يلا أتنسى أتشجي نوبي أكرموني سأسويا سيسمك سوهيا سكانوا روحي يا وحيا وني هنيا ركبي يسرق إلهي أجدوا النبي النبي محمد النبي محمد كيرمي دلك النبي محمد زوجي ارتدلك النبي محمد جسدي دلك النبي محمد حرشمي يسار النبي محمد كنمي يسار النبي محمد قوم يسار النبي محمد كيرمي دلك لكينا نجد سود يبلك كان أجد ما يقاك أنا أقدم ما أجد سود النبي أكرمون ونوّر شجرة الشجرة سندك الله سيسرك سوسوجي سوحي شجرة الشجرة سندك الله توبايلا وقالا كتابتر دحير متبلا سواء كي أدونا وألا يسند النبي تكنك يرزينا حقيقة إنا أجل سوكر كان يلك هواي إنا قبرك أما أيضا بيقر كفسي قدر النبي كان يجي يكلم قدك لي أمك أعرج وأروي مرأي صعب ورب تسامن بري أبو صدق أبو سلام الله عليك يا وجهكم ونوري سمك الأنبياء يا عيسى الشعب
يا رب سلام الله عليك يا قمر السين قمر السين صغرك يا رسول الله سنان وعباس سلام الله عليك يا عجمل يا نهى يا نور والسلام على رسول الله والصلاة والسلام كانك اسمك كوما كانك يسوك كوما أسأل دكوما يبتون على نقومني ما كنت أدسوما إنا كنا نوافد أدنى فيجعل اللون فسيور اللسان أنا وجوبي دكاي أكرايا أنا سجن وننقرني بأبوكي بأبو كتوسا أنا وفي أبو كبأما كلمي تصل كريكني سكان كمدوا مزوجو تجسم مدرويا محمد وكذا يبكي كاما سلام الله عليك يا من تمك الروح بينك سلام الله عليك يا ولد الله يا ولد الله تدي أبوك دائم كيكاما نبوك إلى أنشي قيدا نبحر دربك كقعنا كقيد الشينا قيشنا نبوك سهام ترقي بوك إلى أونا قل إن كنتم تحبون الله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم سيأتيك أصحاب الله نبو محمد dan aka rike ka komai ana samu a gurin Allah ya annabin Allah shi ya faɗa da kansa dai aka yi kamun kafa da kai to zai yi walau Allah izzalamu anfusahum ja'uka la ilaha illallah innal ladzina yubayyi'una Allah يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم النبي محمد duk wanda ya mubaya'a da kai to ta Allah ya annabi Muhammad wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah kai jifa Allah ya ce shi yayi
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك يا دغ أنبتنك با wanda ya isa sauki wala saufa yudika rabbuka fatarda an gama magana duk yadda ka so za a yi ba har sai ka ce yayi Abu Muhammad وما أرسلناك إلا رحمة للعالم komai aka samu ta cikin ka aka samu duk wanda ya ji wata ni'ima to ta kashi ta kashi duk wata ni'ima ta kashi duk wanda ya ji kishi ya sha ruwa ya ji daɗi wallahi kai ne a cikin ruwan Nabi Muhammad duk wanda ya ga duhu haske ya fito wallahi kai ne haske Annabi Muhammad duk wanda ya rasa ya samu wallahi kai ya samu Annabi Muhammad duk wanda ya tafi garinka duk wanda ya tafi haji bai je ya gaishe ka ba aikin banza yawo je sai an je an gaishe ka sai an shaida wannan tahiyar assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh sai an yi wannan gaisuwar da aka yi da kai da Allah wannan sirrin ziyarar sai ai Nabi Muhammad ba wanda za mu riƙe ba wanda za mu kama idan ba kai ba cikin ka muke samun komai abin da muka samu a cikin ka muka wadatu da shi ba abin da muka wadatu da shi ba kai ba wallahi ba ma kallon duniya wallahi ba ma ganin kan komai wallahi kai ne duniyar ba annabi Muhammad kuma kai ne lahirar kai ba fa abin da yake burge wallahi ba abin da yake burge wallahi ba mu iya wata soyayya ba banda ta manzon Allah ba abin da yake burge ba abin da muke ganin sa mu ji dadi sai a cikin annabi Muhammad idan bai ramu da annabi Muhammad ba ba ganin shi a komai duk girman ka duk matsayin ka duk mukamin ka idan baka ramu da annabi ba in baka so annabi Muhammad ba ma daraja ka ba ma ganin girman ka kuma ba ma kuma ba ma san kuma ba ma kai duk mai annabi Muhammad shi sallallahu alaihi wallahi duk wanda ya kama annabi Muhammad baya faduwa ko a duniya ballantana lahira tun a cikin duniya saboda kana sauka a cikinsa duk wanda ya gansa kuma zai girmama sa saboda kai ne a cikinsa muna jin ka annabi Muhammad da gaske muke jin ka da gaske muke san ka kuma gashi muna da nisa da garin ka to yaya idan muka zo garin ya za mu yaya za ta kasance yaya za ta kasance muna raudar annabi Muhammad saboda tunaka saboda sanka saboda jinka muke kasa nutsuwa zuciyar mu ta dinga wani irin bugawa ba irin bugawa da ta saba ba idan mu ya dinga zubar da hawaye saboda tunaka da bararinka to yaya idan muka kasance muka ga kai ne a kwance a cikin nan gurin ya zuciyar za ta dauka wallahi ba za ta iya dauka ba ya rasul mun tuba ya masan da rai ya kudirci
kai ka nufan na samu so ka amince baiwar san ka ƙara babban makanci cikin ka san wani ba kai ba guba shi ne rayuwar da ran ya rayu kai ne rayuwar da ran ya rayu cikin ka muka samu da kai muka koyi baya ne da dalka kawai ta koyi masu uwa ba bare kamar san kai sa jikin muke motsa numfashin uku yake shago bugun zuciyar tana ta buga ku takaci bugun take ta dada karkarwar jiki isar ku muke rawar ɗari ka zuwa mana ba sai cikin na abane kuna masanan saukar ta sauka jinjiku muke mun gaza ɗauka mun kasa rike kuna rike ruyin bai motsa zafin zuciyar tana haura jasadi bai da juriyar daure nauyi na zuwa a gashiyar feshi zai zama babu shi kamar kuma ba ƙarfin jinin da zai ratsa shi jinin ma'ana gazan ya aikin shi idanu abu ka zubi da ya ta zuba kamar dango jiri na zuwa kamar daima mukan ji tamkar ma ba ma raye zafin zuciya na da abu na shi ne tamkar zarar ina jin haka shi ne ajali dan kaunar ku ta gane ku kale Allahu akbar ya Rasulullah kai mana yanda kai wa ukasha Nabi Muhammadu ka rungume mu ji dumin cikin kaman san Allah ya ukasha ya kaji a san da ka rungume Annabi Muhammad wani irin yanayi ka shiga ya aka yi karayi ya Rasulullah yanda ka dauki sahabin me yabo ka daura shi akan mumbarin ka ce yabe ka ya Rasulullah kamar haka ko cikin ruya saboda girman sai da fa ya Rasulullah irin yanda sayyidina Abubakar yake jin sanka zuciyarsa har zuciyarsa har hantarsa take konewa ake zaton nama yake soyawa a gidansa ya Rasulullahi ka wasu zuciyar mu irin wannan abin ko da ce ba za mu rayu ba dama kai muke so manzon Allah ba rayuwar ba saduwa da kai muke so koyo ko ba za mu rayu ba a so haka muna mararin ganin ka manzon Allah gashi ba mu rayu da kai ba Annabi ba an gaisa da kai ba mu gaisa da kai ba manzon Allah
an yi hira da kai an ji muryar ka ba mu ji ba manzon Allah kai aike da muryar ka an kuma an je aike an dawo ba mu ji ba manzon Allah ka aiki jaki ya ji muryar ka ya je ya dawo ba mu ji ba ka jaki ya ji annabi Muhammad kurciya ta yi maka hidima giza ya yi maka hidima manzon Allah me muka maka sun ganka macijiya ta zo gaishe ka annabi Muhammadu ba mu zo ba ka je yaki manzon Allah an bi ka yaki an je an sare wuyan sahabbai an cire hannunsu an kashe su sun yi aiki tutan kai annabi Muhammadu ko ba kai bisharar aljanna annabi Muhammad da bakinka ka ce ka bawa Abubakar fil janna Usman fil janna Umar fil janna Ali fil janna manzon Allah ba fada mana zumuriyar bayan Rasulullah amara ringan ka annabi Muhammad ba gani ba ko a mafarki manzon Allah mun yi salati amma mun gane salatin namu mai rauni ne mun yi sallar amma mun gane sallar ba ita bace kai ne annabi Muhammad duk wanda ya je da sallar ba da kai ba Allah baya tashi mun yi azumi mun ji yunwa amma mun gane ba shi bane kai ne masu zakar sun yi zakar amma sun gane ba zakar ba masu hajji sun ji hajji sun yi aiki amma sun gane ba aikin bane kai duk wanda bai je da kai ba zuwa yi bai isa ma ya ce kai kadai ne hanyar Allah ziyarar ka ake zuwa manzon Allah balarabe ya zo bahaushe ya zo babarbare ya zo bature ya zo ba indiya ya zo duka su haɗu guri ɗaya kuma duka su ce assalamu alaika da irin yaran su kuma duka ta amsa musu a lokaci ɗaya duka a lokaci ɗaya ba sai an ya harshen ce kan wani ya fara tunani to yaya annabin zai kasu duk inda Allah ya kamar san Allah ya tasarrufi irin na bature a yanzu kana kallon arewa a gidan ka kunna duk duniya za su kunna arewar za su kuma abu ɗaya kuke kallo arewar guda ɗaya ce ko duka kowanne arewar sa ce da shi guda ɗaya ce a guri ɗaya ce kuma ta baza wa duka duniya su ta sarrafi irin na bature ya da annabi babu duk inda aka kira annabi Muhammad yana nan ya sa tun da kaji Allah yana yaban sa ai an gama magana Allah da kansa yace kar ku bambance tsakanin annabawa amma Allah da kansa yake bambance tsakanin girman annabi Muhammad da sauran annabawa duk abin da Allah ya wa annabi to yana yi ne saboda ya nuna ma girman manzon ya aka yi da annabi Musa ka
ka san me yasa Allah ya sa wa Annabi Musa ya ji cewa yana so ya ga Allah saboda ya nuna ma girman Annabi Muhammad a ce ba zai ga Allah ba kuma a kira Annabi Muhammad ya ga shine dalili ka san irin girman mulkin Annabi Sulaiman Allah ya tara masa mulki ya roƙa duk duniya babu sarki kamar sa har duniya ta nade amma me yasa ya zama sarki saboda sarkin bai sauka ba sai da aka yi sharadi da su da ya sauka dole a cikin wannan sarautar tasa ya zama babba a ƙasa zai dinga zama manzon Allah na sama shi kadai ne mai sarauta yayi a duniya kuma yayi a lahira ya ka gan shi ranar mashi kaga irin girman sa kaga irin girman sa duk halittar Allah ta tara a gurin ta tara kai ka kalla filin duniya a ce maka iya filin duniya za a rushe kowane gida duka halitta ta taru ya yawan mutanen to da mutanen Annabi Adam da mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Isma'il da mutanen Annabi Isa da Annabi Yusuf da Annabi Musa da Annabi Isa duka suna nan da na Annabi Muhammad kowa kuma yana jin bala'i Allah zai kira Annabi Musa ya ce Annabi Musa kai ne ka cewa al'ummar ka ce da kai Allah tsabar razani da Annabi Isa yake fatar bayansa ta baya sai da ta fidda jini Annabi Isa ya ce ba ce musu al'ummar su ce shi ya ce musu sai a ce to ina al'ummar Annabi Muhammad su za su shaida a zo a tambaye su a ce to ya aka yi shin Annabi Isa ya ce wa al'ummarsa da su ce mai Allah sai al'ummar Annabi Muhammad su ce a'a ai Annabi Muhammad ya ba mu labari a littafinsa Al-Qur'ani su ne suke kiransa da Allah amma shi bai faɗa da su ba bai faɗa musu ba sai a ce Annabi Isa wuce kuma ku tsaya kaga girman mai girma wannan dudan saboda waye Annabi Muhammad kowane annabi ka je gurin sa wajen ce maka yake ta kansa yake shi sai yake amma Annabi Muhammad al'umma ta yake kira a lokacin da za a ce mai kowa yana jin tsoron tunkarar Allah manzon Allah shi a lokacin zai tashi ya kace gani irin tafiyar Annabi Muhammad zuwa gurin Allah a wannan taron kaga tafiya kaga cicira kaga haske la ilaha illallah kaga kyau kaga shiga kowa a tsirara yake shi kuma da shigar yana tafiya mala'iku suna labbaika ya rasulullah labbaika ya rasulullah labbaika ya rasulullah yana zuwa zai je ya samu Allah ya Rasulullah me ya faru Annabi Muhammad ya ce mai al'umma ta Allah al'umma ta ummati ya ce masa me saltuna ka ce duk wanda ka ga dama duk wanda ka so ka ce ta wa aka ba wannan wa yake da irin wannan to kaga girman ba irin halitta bane Muhammadu basharun huwa laysa kal bashar Muhammadu dan adam ne kuma uban adam shi dan adam ne shi Annabi Adam abul bashar ne uban halitta ne shi kuma uban adam ne uban mutane ne shi kuma manzon Allah abul kauni halittar ce gaba daya har da Annabi Adam kowa yana ci
maka iri ba Rabi'a mai dubin daraja Rabi'a mai dubin daraja Rabi'a farjin daraja Ya mai ganin Allah karshen surewa ruyin ka ne sarkin kula ruyin tsaye a tsayin tsayawa shi ne ya ra'ayi dukkan kauyi ba dan adam ba ya mai dubin daraja nurun ala nuri hasken nasa kai ya abun yabon Allah kai ne kawai kai mai kula da al'umma cike har masa kai ai ba aka wariyar lamba ba kamata ba annabi baya bambance mai kuɗi da talaka duka nasa talakawan suke zuwa su ci abinci tare da shi sarki na Allah mai martaba mulkin ka adalci ba ta abura ba duniyar ka kafa karge ba ta sha'amati ba kuma ka kawar da zalunci ba ka bar kowa da ya mai dubin daraja Pau al-muka amati waye samanka ba a samanka duka adam sai dai kasanka babu kai ne iyaka inda faruwar ka take ba a ba sani ba annabi ba a sanin mafarar ka ina a ga ƙarshe ka wuce kwatance ka wuce hasashe ka wuce saman ka wuce zaton alamu ya ji sashe sai dai kawai aiku a koda yaushe don ba a isa da dujar da baka burewa ya mai dubin daraja martaba da asalinta kai ne isilarta daraja a mafararta kai ka kafata kai ka bata rigar da ake sakata ai wanda ka sakata ba ta samu daukaka ya aka yi kawa ya sani sai dai maka aiki shi ya san ka san shi ƙure mahaifi wa yake batun gaibi kai a kula dangi wanda duk ya san Allah ne ba zai sani ba la ilaha illallah sai tana aka ce Muhammad ya gala yace Muhammad ya fada ya ga sai kina shehu ya ce ra'arabu to ka ga rabu ka da ci na gaske ka gani da shi ya kai ka a gaske ka fanke sai ka kalle shi nauyi ka dauke babu firgitar kalbi bata ko buga harshen ila au kai fanke ta kai muke kunnan kake jiyo Allah da ci na kirji da kai kadai yake magana haka ba abu canji in ya sauke wani aikin ba da kai yake ba da kai yake ba ai kai karimu ne hauku ba a hana ka
kuma kai alimu ne da sani a cikin saninka ma'asumi kake fardi kuma ma daga farar suratul fatih kai magana a cikin tatuwa nabi hannunsa sai ya ce naka yaya hakan wai shi falalla ba ka yake kamar rukun wai a ce da kai kula ce girman hakan wai ina ya kai ina ya tsaya tabbat ya da abi lahab wa tab wa aka taba ya ce da kai ka bari ba wai ya hali ba kawai ya kanka ka a huta nufi na rabba yana kasan ka so na sama sama ba a sama ba so wanda kai kadai ka sani ba a san irin ba if almashita fa innaka mansur to amma ya bar aiki ne ya bari sai da Aisha ta ce ya Rasulullah ka zauna ka huta Allah nan ya ce ka huta ba sai ka yi ce ba zan kasance mai godiya ba in amma ba zan kasance mai godiya ba to sai da ya kasance yadda yake yi a lokacin da aka ce ya huta ya fida in kai ne ya za ka yi ai kwanciya za ka yi tun da an ce Allah to saboda tafiyar ba dai bace ba iri dai bace shi sarki ne Allah sarki ne ta ko ina sarki ne da baya ganin kansa a sarki kana gaishe shi yana gaishe ka kawansa ya ci abinci tare da su kuma ya bai ruhiyana warra ya amrani tasadiyana atjewa qalbi tana atjewa ruhiyana atjewa
درجة أنا كيف أبغي يكون كلا كلا يزموني روحي أنا أتكلم كيف يا أمرأني كوكسان تشتغل كوكسان توكزوبينا يدونا يا دينا يا أنا يتربي كارباني روحي أنا أتكلم زعبي نزوجياتا نبو محمد زعبي نزوجياتا نبو محمد يا عبي نزوجياتا نبو محمد يا سيدي نزوجياتا نبو محمد ما يسيدي نزوجياتا نبو محمد زعبي نزوجياتا نهوى هوى أكبرتا وركرتنا أدبتا كلن كنيشي روي أنا أتكيوا لو شيء يا حبيبي قمر مبلزاني ويا زنكة نبي كمسر تزنداني روي أنا أتكيوا سرقي أبا أبداوا يا سرقي أبا أبداوا جامر تدنك جرما نقرن كسود يوم ترجل كرباني روحي أنا أتكيوا كيدري أبو بناتا كيدري يكيكاتا إنسان كزاوتا زمان كيدري روحي أنا أتكيوا أمردي نبي أمردي نبي أمردي نبي أمردي يا سيد الوجود وعلم الشهود سيد الوجود وعلم الشهود إنني ما أتراني إنني ما أتراني شغلتي بي مرحبي بابتي وأجسادي وجلسي وأجيادي حركتي وأسكوني ومصيري يكسر سوى وأبداني شايفي وأبوي ثم سمي وأساني سايفنا والنبابي زربي دعت الصوابي زبطة صادي أنا فقط واللساني وانت أقدع الأسهى بالولايات المكاني مبتدأ أصحاب إبراهيم فيما بيصبع السلامي فيفي قد عمعت أنا وكل الأعلامي أسر برا الغمارة بين عبادي وتعبي بيبني وعبشوفي وابنون إلا مدادي بعد بيقول لك ومالي بابا ويقول زادي فقدي من سأل أبدو ما شكر سأل عادي ربما بوجود مليكا وعلى مقامي سلم تسلم وإلا سلم تسلم وإلا سلم تسلم وإلا سمينا وأعطانا سلم تسلم وإلا تلتقسوا على الإمام نبي أمر النبي كل عدنيما أحمد كل عدنيما يا النبي كل عدنيما يا النبي كل عدنيما أحمد كل عدنيما يا أول بين فرد أكف عني يكذب كان سوى نصاب صعب أنا شيلة الكرم أحمد كل عدنيما يرجع على صوري كيقول بشيري أي من يبدأ يدكاني يرجع على صعب داوا أحمد كل عدنيما كرنا يقبل يبايا شعب أكون قرية روحي يصعب شريعة كان تجيب قوما أحمد كل عدنيما
shi na ayaba alhaji kirji ya kara fadi zuciya ta yi ta tatanta da kai haba akaliwa Ahmadu kula aliwa kallon ido ya kallo zazi na rabucino asalin kalamu da allo salikin da mun ka nema Ahmadu kula aliwa ta gaba ta tabo fadar ka arzani ko hannu dauke da koko na bara aka bani Ahmadu kula aliwa hanci ya sheshe kamshin da na akale shi da bujuji na tashi ko yaushe na so Ahmadu kula aliwa hutu kai ya hutu lamarin ka kan manto baka san tuni ka loto aikin ka ne ana idar za a yi ali ya ali ya ali Imam Ali Imam Ali ya Imam Ali ya na Fatima ya na Fatima Fatima la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai abari tambari da ke da namiji uban maza namiji mai kauda maza namiji mai banda maza an ko mutuwa ta maganar maza ake namiji mai namiji dante namiji mai namiji tsara namiji mai namiji doki namiji mai namiji rai mace maza da mutu mace maza da mutu mace maza alin Allah alin banzan idan sai ya ji ba tudu suke wasu yake tsara suke yasa suke shi lafiya ga gobe Sayyidina Ali ina da ne ina irin Ali ana ce ba kamar Ali babu kamar Ali babu ba shi yan Ali man kuntu maulahu fali maulahu yanzu shugaba صديق الأكبر سيدنا أبو بكر يا صديق الأكبر كيسوها سلام الله عليك يا تحت السوية يا ميمون زوت سيدك محمد سلام الله عليك يا آل السوية كيشك نمزو كيشك بابا يا نسكف ما يكونر بابا ما يجيش بابا أعدين بابا سيدة عائشة سيدة عائشة ما ترمزن الله يا بسوي يا سانتك كسر كلمة ما أقول لك ويجي في أكانتي زوجي الزبرات تجيبات القومي هي قدام شيء ما تصفر دبي يا كشوك ما سايبا تبصابا وعلي كودا جلوبا تبين موتا كوني نبا عبا إيمانا صدفن جامعين مقتر صديق الأكبر جاجا تلتن تاجرين آمن صنو أزبط وشيا وعديني عن أفانو كربلاي جازابر زابر نسكفو يجاسي ما سكرك الله قلقي سكير صديق الأكبر يا نبي لال الحبش ما يفعل ونسكي جند أمور مسوي يا نتاكي بريما تكون سماعي عيكي فوقك ينكر بدك زاري باب الكر صديق الأكبر ما يشجعك كمالا ما يشجعك كمالا بسكرك كمالا هيبرك كمالا كي شجرك كمالا كي قومك كمالا ما يشجعك كمالا لما لما يكي
koya mai muryar jaraba Allah ya daga ta sanya cikin kunnan shugabaran da an haitayya Allah so ya kai so san sadiqul adam dala al badru alaina wajaba shukru alaina ayyuha al madru bina jita sharaftul madina salam alayka ya man san Allah ya man san Allah ya man san Allah ya man san Allah mun zo gaishe ka ya man san Allah ka amsa mu cika ya man san Allah mun cika kanka ya man san Allah Allah ya man san Allah agaza dan Allah ya man san Allah fata dan Allah ya man san Allah Allah dan Allah ya man san Allah akaddara dan Allah ya man san Allah akira mu Madina ya man san Allah akira mu ziyara ya man san Allah muna taso mu ganka ya man san Allah muna taso mu cika ya man san Allah muna taso mu ziyarce ka kan san Allah ya man san Allah ya man san Allah ya man san Allah aduba dan Allah Ahmad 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 dan Allah muna ba taskas Ahmad dan Allah muna ba taskas Ahmad dan Allah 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 kuce bayarwa Ahmad dan Allah Ahmad dan Allah Ahmad dan Allah kune ke bayarwa Ahmad dan Allah Ahmad dan Allah Ahmad dan Allah kune ke bayarwa Ahmad dan Allah Ahmad dan Allah Ahmad dan Allah kune me kaiwa Ahmad dan Allah Ahmad dan Allah Ahmad dan Allah an kira kuna amsawa kuna amsawa in an kira kuna amsawa in an kira kuna amsawa in an kira kuna amsawa idan an kira kuna bayarwa la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah Allah ya mai da fadi mutane mutunta ya mai da kuwa babarinka Good.
annabi ya amsa kira kira Muhammadu mun amsa ya wajen Allah barkar ka da juma Muhammadu Rasulullahi barkar ka da saduwa ta kadartar saduwar mu ta zo yana mun gode da karamci manzana mun gode da karamci manzana محمد رسول الله بنت محمد بنت محمد رسول الله بنت محمد رسول الله قلب محمد رسول الله ذات محمد رسول الله يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا نانا يا نانا يا نانا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله محمد رسول الله الله محمد رسول الله الله لا إله إلا الله يا بابا رمي حسن شيوان كوجنا كي صعب كوجنا دناي سرك كي باجين جري كو كنتو كن
abin da ya ƙiri karo shi tabbacin sai girma mai gidan akwai ya kira abu tamamin salamu da ci na fara ji sani ya sano ya ake zuma in an je garin su faru fahimta ta gada wanda bai bada jaje gare su wajibi sako na isar gun anan da nan aka canje ni da zuciya ya shige na da yamma yau na ji in nutse tamkar haka daɗi ya sa idanu rabi na riyal ya kai hoto na ga shugaba ya karuka minin na zo ga shi har suna na ya faɗa a raudadinka ya mini bidiyo ya turan daɗi ya sa kamar zan suna ashe sun amsa Amadu ya abin kasu Amadu ya abul qasim Amadu ya abul qasim